Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kuwa fatan alkhairi, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu zan nuna muku yadda mutum zai sayi subscribe iya adadin abin da mutum yake da bukata. Za ka ga mutum da irin wanda baka da subscribe kuma kamar kana bukatar bidiyo idan mutane za su yi maka inda za ka samu akan bidiyon ka idan ka dora, ko kuma kamar ka samu subscribe haka da abin da ya kai 10, 20, 30, 40 har zuwa 1000 idan kana so za ka same shi duka baki daya a lokaci daya. Yanzu sun shiga cikin afin da zamu nuna muku. Idan ka je Play Store za ka rubuta Review Channel, za ka shiga za ka application din kamar haka. Za ka application din kamar haka. Idan ka gan shi kamar haka sai ka danna shi. Idan ka danna app din haka za ka jira ya bude. Za ka yana setting kenan. Ka gani yanzu ina da abin da ina da kamar koya 4,436 abin da nake da su. Ka ga nan idan kana son biyu za ka danna ga sun kaga za ka kalli sai sakan 56 za su baka koya 48. Idan kuma kana buƙatar na subscribe ne shi ma za su baka na subscribe din. To ga shi ka ga sai ka danna na subscribe ko wannan guri wannan. Idan ka danna wuri dama ka shirya subscribe sai ka danna wannan guri in kana son bidiyon ya ƙara gaba. Idan kuma baka so ka danna kan bidiyo din sai ka YouTube inda za ka kallon shi bidiyo din. Za su baka bidiyo da za ka kallon minti 570, za su baka kimanin 720, za su baka kimanin koya 720 ta yadda za ka samu subscribe haka cin da adadin abin da kake da bukata. Na kuwa idan kana bukatar like ne sai nan ma za ka kalli bidiyo, za ka kalli bidiyo a YouTube ga shi ne kaga sai ka kalla ta yadda za a baka adadin kudaden da adadin mintukan da ka kalla. To idan kana son ka sayi subscribe ne kuma za ka danna wurin wannan. Idan ka danna ka gani na sayi subscribe guda 13 na su saman na ɗan kwana biyu da sayan su gaskiya. Ban yi sake siya ba da cewa ana kuɗin da za su ƙara siya mun wani su. Sai ka danna wurin wannan plus ɗin. Idan ka danna wurin wannan plus ɗin, idan ka danna shi haka za ka gani ga su nan abin da su na to kai idan kana buƙatar shi ne kana gani to do tutorial English ne ka subscribe and liking for your channel sai ka taba shi haka. Idan ka danna yanzu ana buƙatar ka saka link ɗin bidiyon inda kake son a kalla. To yake ni na yi amfani da wannan link na wannan bidiyo ko da na yi yanzu ka ga link ɗin bidiyo ɗin gashi nan da sunan cin da kuma gashi nan in kana subscribe 10, liking guda 10, bidiyo 10 da sai wani kalle shi sakan 30 ga sunan za ka biya kuɗi kunya 30,000. Idan ka biya 3 saka danna dan ɗin sai ka ga inda su ma za a masu subscribe. To cewa idan na danna ne za su subscribe da cewa bana so ya sun kana gani kan ƙara gashi nan daga 20 a 1,900, 800, 700, 600, 500 ga sun duka da kana ga ƙara da duk mafi ƙaranci da shi ne 10,000. Mafi ƙaranci kenan, mafi ƙaranci shi ne 10,000. Shi ne guda 10, mafi ƙaranci shi ne guda 10 afwan shi ne guda 10 shi ne za ka biya yanzu kawai idan ka ƙara 20 suna bukatar sai ka bi kuɗi naira ba za su za ka biya kunya 600 kafin a maka wata subscribe da 20. da kaga suna ƙari ne ce za ba shi kamar guda 10 haka shi maka da 300. yanzu shi muna son gani shi adadin kuɗin 300 nawa za su ba mu kuɗi. za ka kuɗin ba wani masu yawa ba ne. yanzu za ka ga kuɗaɗen kuma za ka kuɗaɗen ina ba idan ka duba ka kuɗaɗen ba abin da ya to ba su ruwa haɗa sai dai idan ka kalli bidiyo ɗin idan ka bi tsaka kalli bidiyo ɗin da siya sakon 520 ga suna da yawa suna kusan minti 10. amma idan ka daure ɗin haka insha Allah za ka yi kokari kai tsaye ka tara kuɗaɗen da za ka yi sai subscribe ɗin da kuma bidiyo hadin lakin gaba ki da sai ka samu ka siya. in ka gama na sai ka dan mutu in ka dan mutum ɗin shi ma hakan ka ga su sai za su baka cin da aka yi bidiyo ɗin ka yi bidiyo ka kuma da kuma da kai gashi kana da insha Allah yanzu hakan da hakan za ka yi samun subscribe da idan ka gani magana ka gani sai mun ɗan subscribe 13 wasu na gaba.
sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu.